masu kallon mu a faɗin duniyan nan wannan tasha African TV za mu ci gaba da yadda muke motsa jiki. Wancan lokacin mun ɗan tsaya akan yadda gefen kwankwason mu yake riƙewa da haƙarƙarin mu yanzu zami. Shi amfanin wannan abin ba wai sai ka sha magani ba ko ka je ana dandanna ka ko iyalinka suna danna ka. Wannan motsin da za ka yi shi sa nan tasha African TV ta yi ƙoƙari ta kawo muku magani a sauwaƙe. Ka san in kana motsa jiki, shi motsa jiki babu maganin cutar da baya yi sai dai in baka motsa daidai ba. To wancan satin mun tsaya za ku sa hannayenku mu ɗaga hannunmu. Yawwa Aminu Layi ɗaga hannunka. To mu je lankwasa dama ka karya ɗaya hagu biyu sai ka ja hannun sosai masha Allah uku hudu biyar shida bakwai takwas a ringa jan hannun sosai tara goma masha Allah. To sai mu ƙara riƙe hannun sai mu baya kaɗan kanmu yana tsakiya yagwa ɗaya biyu yagwa mai kallon mu idan ƙiba ta yi ma yawa kakka yi shi da yawa kaɗan za ka juya bayan biyu uku hudu biyar shida bakwai kaga inda kake taɓa cikin mai gida ko tumbin takwas tara masha Allah goma. To ya ka ji in dai kana biye da wannan tasha za ta yi ƙoƙari ta kama yadda za ka motsa jiki a sauwaƙe tare da ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. To yanzu za mu ci gaba da taɓa hannayenmu. Idan hannu kana rubutu yana riƙe ma ko yana sagewa, masu aikin kafinta masu aikin hannu kana yin aiki da hannu sai ka ji kafaɗar ta riƙe. A'a rubutu kake a ofis za ka ji kafaɗar ta riƙe hannun ya riƙe. Wai mai wani training ya dace ka yi domin ka samu lafiyarka. Amma duk training ɗin da za ka yi shawara ɗaya muke bayarwa a rage shan ruwan sanyi. A rage shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi yana da tashi tasirin sosai musamman ga mai motsa jiki. Ko baka motsa jiki ruwan sanyi matsalarsa ta fi yawa. To yanzu za mu yi maganinsa lokacin da kake rubutu hannun ya riƙe kana wani aikin hannun ya riƙe. Uwa uba ka tafi Abuja kukan kurciya mai lamba 6 sai fahimci abin da nake nufi. Mu ɗaga hannun dunkule. To Alhaji yau dai na ga malamai sun fi zama a gaban akwatin talabijin ɗin nan don motsa jiki. Ka san malamai ne aka ce suna yawan zama a gida. To mu motsa. Ɗaya murza hannun za ka yi sosai ka miƙa min da shi daidai kunnuwanka ka murza shi guda 30 muna ɗaya mun zo biyu ka murza shi sosai muna uku kaga inda Muhammad yake murza shi muna 4 Alhaji kai ma murza naka sosai muna 5 mun zo 6 mun zo 7 muna 8 mun zo 9 muna 10 mun zo 11 muna da ragowa guda 8 muna da ragowa guda 2 8 muna da ragowa guda 7 muna da ragowa guda 6 murza sosai muna da ragowa guda 5 muna da ragowa guda 4 muna da ragowa guda 3 muna da ragowa guda 2 muna da ragowa guda 1 to ƙarisa tunda lokaci yana cin mana mu yi ƙoƙari mu ƙarisa wani lokacin sai mu ci gaba da hannu aƙalla hannu mu kawo muku kala 10 don samun lafiya a madadin ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal da wannan tasha da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ku saurare mu a gaba masha Allah.